Kashi na biyar, batun hijira lokacin barin gida saboda addini. Wani abu ne zai sa mutum ya bar gidansa, ya bar iyalinsa, ya bar duk abin da ya sani, ba don talauci ba, ba don yaƙi ba, sai dai saboda addini. A yau za mu shiga wani mataki mai matuƙar taɓa zuciya a tarihin Shehu Usmanu ɗan Fodio. Lokacin da aka tilasta masa yin hijira, wannan ba tafiya ba ce kawai, wannan sadaukarwa ce, wannan gwaji ne na imani. Yadda lamari ya tsananta, bayan rikici da sarakuna ya ƙaru, an fara takura wa Shehu da mabiyansa sosai. An hana shi wa'azi a wasu wurare, an tsoratar da mabiyansa, an fara ƙoƙarin hana addininsa ya yaɗu. Rayuwa ta fara zama mai matuƙar wuya. Wannan ba magana ba ce kawai, wannan tsangwama ne na gaske. Babban misali a yau, matashi yana son ya bi gaskiya, amma abokansa suna matsa masa lamba akan ya shiga aikata haram. Wata mace tana son ta kiyaye addini, amma ana mata dariya, ana mata izgilanci, ana cewa ustaziya, ustaziya, ustaziya. Haka shi ma namijin ana ustazu, ustazu ko akaramakallahu, amman da siga ta izgilanci. Ba don komai ba sai don kawai mutum ya ɗauki hanyar Allah. Shawarar hijira ta soma ne lokacin da matsin lamba ya kai ƙololuwa, sai aka yanke shawara mafi wahala, a yi hijira. Hijira kuwa shi ne barin gida, dukiya da kuma wurin da ka saba. Amma domin me? Domin ka tsira da addininka. Wannan yana mana tuni da hijirar Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam daga Makka zuwa Madina, wanda aka takura masa, aka hana shi sakewa da shi da mabiyansa. Lokacin da gaskiya ba ta samu wurin zama ba, sai a nemi sabon wuri. Wannan shi ne koyi ga magabata. Tafiyar hijira. Ka yi tunanin wannan yanayin. Mutane suna fita daga gidajensu, wasu suna kuka, wasu suna tsoron abin da ke gaba, amma zuciyarsu akwai abu guda ɗaya, shi ne imani. Sun san cewa idan muka rasa komai amma muka tsira da addini, mun ci nasara. Misali da zai taɓa maka zuciya shi ne, ka ƙi aikin da yake da haram ko da yana da kuɗi da riba. Ka bar abokai marasa kyau domin ka tsira. Tabbas wannan haka yake. Yanayinka, yanayin abokananka. Wannan ma hijira ce, hijira ta zuciya. Darussa masu zurfi da za mu ɗauka a nan shi ne, hijirar Shehu tana koya mana abubuwa masu girma. Na farko, addini ya fi komai daraja. Idan ka rasa addini, ka rasa komai. Sadaukarwa dole ne kafin nasara. Babu nasara ba tare da an sha wahala ba. Walau kuɗi kake nema, walau sana'a ne, walau ilimi ne, walau 'yanci ne, dole sai ka sha wahala, dole sai ka jajirce, dole sai ka tsaya, dole kuma sai ka nemi taimakon Ubangiji. Wani lokaci sai ka bar abin da kake so domin abin da ya fi muhimmanci. Wannan shi ne zahir. Misali na biyu, siyasa. Ka ƙi bin ƙarya domin amfanin da za ka samu. Rayuwa kuwa, ka zaɓi gaskiya ko da yana da wahala. Wannan shi ne ainihin darasi na hijira da za mu koya. Hijira ba ƙarshe ba ne, farkon sabon babi ne. Daga wannan tafiya za a gina wata al'umma mai cike da adalci, ilimi da tsoron Allah. A episode na gaba, insha Allahu, za mu ga yadda wannan hijira ta haifar da wani babban canji. Farkon jihadi, farkon kafa tsarin da zai sauya tarihin Arewa. Idan ka fahimci wannan darasi, ka sani cewa wani lokaci sai ka rasa wani abu domin ka samu mafi alheri. Ka yi subscribe a channel ɗinmu ta Dean360 idan wannan shi ne karon farko da ka samu bidiyonmu. Idan kuma ka ga wannan bidiyon ya ilmantar, to ka yi ƙoƙari ka yi share saboda sauran al'umma su gani kuma su amfana. Mu haɗu a episode na gaba.